Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Membobin wannan academy mai albarka na MUH'D Academy. Na muku fatan alkhairi da fatan an tashi lafiya. Na masha Allah. So insha Allah ta'ala za mu gabatar da course wanda na yi wa take da Pi Network Training 1.0. So insha Allah ta'ala za mu yi training akan Pi Network 1.0 wanda zai kunshi yanda ake rijistan Pi Network, yanda ake seta account, da yanda ake verifications, da dukkanin abun da ya shafi creating wallet, da abun da ake yi a cikin Pi mining app. Insha Allah ta'ala wannan course zai kunsa, musamman na yi shi domin sabbin shiga Pi ne. Insha Allah ta'ala Pi Network 1.0 za mu zo a gaba za mu yi training akan Pi Network 2.0 wanda kuma shi zai shafi Pi browser da abin da ya shafi amfani da apps na cikin Pi browser ecosystem kenan na cikin Pi browser. Sannan za mu zo mu yi bayani akan yanda za a yi hada-hada da Pi wanda shi ne Pi Network 3.0, yanda za a yi hada-hada a kasuwanni na asali na zahiri ba testnet ba, da dukkan sauran mu'amala da za a yi da ya shafi Pi closed mainnet da kuma open mainnet. Shi zai zama Pi Network 3.0. So Pi Network 1.0 abin da ya shafi mining app da dukkanin abubuwan da ake bukata mutum ya yi. Pi Network 2.0 abin da ya shafi Pi browser da dukkanin kasuwanni da ke ciki da na testnet da sauransu. Pi Network 3.0 shi ne hada-hada da za a yi na zahiri na asali a enclosed mainnet da kuma open mainnet. Insha Allahu ta'ala haka course ɗin zai gabata. So insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu je ga training ɗin kai tsaye. Abu na farko da za mu yi, za mu fara buɗe Pi account. So idan mutum ya zo ya yi downloading ɗin application ɗin shi a Google Play, ya ɗaura akan wayan shi, ya installing, sai ya taɓa wannan wanda ake sa Pi, ba Pi browser ba, Pi. So in ya taɓa shi sai ya jira shi ya buɗe. Kamar haka. So in ya buɗe kamar haka sai ya zo sai ya taɓa nan da aka sa continue with phone number. Bayan ya taɓa sai ya zo ya taɓa wannan ɗan button ɗin, sai ya gangara zuwa Nigeria, sai ya haura zuwa Nigeria ko ƙasan da yake. In Niger ne, Chad ne, Ghana ne, sai ya taɓa, sai ya sa phone number shi na wayan shi da yake amfani da shi. Ka tabbata ka sa country code da kyau. Matsalan da wasu suka samu kenan, sun je sun yi rijista da +1 America kenan, yanzu kuma canja account ɗin ya zama musu matsala. So sai ka sa active phone number da ka san kana amfani da shi. In ma wani ne da ka buɗe ma, ka tabbata
phone number is active. Bayan ka sa phone number sai ka taɓa go. So in ka taɓa go zai yi loading. Bayan ya yi loading ya kawo ka guri kamar haka sai ka sa password ɗinka. Ka tabbata ka sa capital letter, harafi letter babba da small letter ƙanana sai number. Ya tabbata sun kai guda 8. Capital letter, small letter da number. Bayan ka gama sai ka taɓa submit. So in ka taɓa submit zai yi loading kamar haka. So bayan ya gama loading zai kawo ka shafi kamar haka sai ka sa sunanka yanda yake a nin. Ka tabbata yanda yake a nin. So sai ka rubuta misali Amina Muhammad. So in ka saka sai ka zaɓi nickname a nan. Sunan baba ne, sunanka na farko, sunan baba na biyu, sai nickname, sunan alkunya. Mama Ahmad. So bayan ka sa alkunyanka sai ka taɓa submit. Alkunya dole ya kai kalmomi guda 4 ya yi sama zuwa 20. So bayan ka sa sai invitation code. Sai ka sa invitation code ɗina idan ba wani ne ya gayyace ka ba. The reviews. Shine invitation code ɗina ni UI Muhammad na Pi. Invitation code ɗina na Pi kenan. Bayan ka sa sai ka taɓa submit. So in ka taɓa submit sai ka jira. To masha Allah mun buɗe Pi account. So sai ka taɓa nan da aka sa get started. Ka taɓa get started. Nan shine gurin da za ka dinga taɓawa kullum bayan awa 24 kana kunna Pi ɗinka. Yana nan fari zai dinga nuna maka ka taɓa. In ka taɓa shi haka zai yi green. So in yayi kore shi kenan ya kunnu kenan. An gane ko? So wannan duka skipping nasu baka da matsala da su. Yanzu ka gama buɗe Pi account ɗinka kenan. So abin da za ka yi next shine sai ka taɓa wannan arrow ɗin ka koma zuwa Pi account ɗinka. Yanzu you are already a pioneer. Sai ka taɓa wannan dismiss. Ka taɓa dismiss in ka taɓa dismiss sai ka taɓa start verification. Sai ka taɓa. In ka taɓa za ka sa email address ɗinka a nan. Yawwa na'am. In ka taɓa so zai kawo ka guri kamar haka. So a cikin nan sai ka sa email address ɗinka. Bayan ka saka sai ka taɓa verify. So bayan ka taɓa verify za su sendin maka. So abin da za ka yi shine sai ka taho email ɗinka. In ka taho email ɗinka in baka gani a nan ba bangon email ɗinka sai ka taɓa nan. Ka taɓa nan wurin ɗigo ukun nan.
in ka taɓa sai ka gangara ƙasa nan gun da aka rubuta spam folder, sai ka taɓa shi zai buɗe. To ka gan shi a nan, ga email ɗin nan a nan. So sai ka buɗe shi. So in ka danna shi za ka ga ya buɗe maka. Ka je spam folder ka danna shi zai buɗe maka kamar haka. So abin da za ka yi sai ka zo daidai nan ɗan gurin nan da aka sa green ɗin fenti, click here, sai ka taɓa gun here ɗin, ka taɓa shi haka, to zai yi loading. In yayi loading zai verify maka account ɗinka, Gmail ɗinka na Pi. In jira, network ne. Zai wuce.